Namaskara. Welcome to online Yakshagana classes. I'm Priyanka K. Mohan from Yakshadegula. Yakshagana is a folk form of coastal Karnataka. This class we will learn about Trivude Tala. Trivude Tala has seven aksharas and it is followed in two kalas in Yakshagana. One is Vilamba and one is Twarita. Today we will learn about Vilamba Kaala Trivude Tala. It's spelled as Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka. Muktaya of Trivude Tala is spelled as Ta Ki Ta Ta Ka Ta Ri Ki Ta Ki Ta Ta Ka Ta Tai Ta Ka Dhi Ta Da Di Ki Na Di. Now let's see the footwork of the Tala. Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Dhi Ku Ta Ka Ta Dhi Ku Ta Dhi Ku Ta Ka Dhi Ta Kitta Ta Ka Tari Kitta Ta Ka Ta Tai Ta Ka Dhi Ta Ka Dhi Ki Na Dhi. Thank you for watching today's video. If you want to learn more, hit the like button and subscribe to the channel. Thank you.